Bash ne fa, bash ne fa, bash ne fa. Ka bu uwa, ki bu uwa, mu bu uwa. Da me zan saka wa mama just pray for her. Ko na siya gida da mota kan pay for her. Uwa mama na Allah biya ki, a duka rayuwa na ke kika yi yaki. Kullun damuwa na shine damuwanki, idan kana son ci gaba dole ka ba uwa. Kina son ci gaba dole ki ba uwa. Idan muna son ci gaba dole mu ba uwa. Bash ne fa. Dan adam bai so mama ba fa, to ya makara. Mama ce ta dauke ka a cikin ta har wata tara, ta goye ka a baya ba hankali, kan ka ankara nauyin kula da kai daga sati har karshen shekara. To masayi a duniya da wa mama za ta kara, kayi wasa da yawu fusari ka mata kashi, kuma kazantar yaro yana yi ma mama kanshi. Wajen zama da rarrafe duk ta yi waɗi tashi, ka fara wayo dan wasa ka wasa mata yashi. Yanzu ka kula da ita sai ka ce gashi gashi. Ni dai mama ina a raye babu mai taɓa ki, kuma ba zan ci kaza ba har sai na baki naki. My hustle face of this zan je in gina miki daki, dakin kula da nawa yanzu zan kula da naki. A ruwa kama ba zan yi ba har sai na cire naki. I dey pray for you today dai mama ki kalli danki. Da me zan saka wa mama just pray for her. Ko na siya gida da mota kan pay for her. Uwa mama na Allah biya ki, a duka rayuwa na ke kika yi yaki. Kullun damuwa na shine damuwanki, idan kana son ci gaba dole ka ba uwa. Kina son ci gaba dole ki ba uwa. Idan muna son ci gaba dole mu ba uwa. Nakan tausaya in naga yanda iyaye suke yi, da daɗi ba daɗi duk dai dan mu suke yi. Gun abinci sutura karatu su waye suke yi, ba ka kyautata wa iyaye bros me kake yi. Ina girmama uwa, ko ta kaza ce ko a lahira ma sai ka bi iyaye zaka dace. Karshen duniya masu bin iyaye ma sai an